ya annabi Rasulullah manzo Rasul daga Amina lahira annabi ka saka ceto manzo na dan Abdullah karlamiya shugaban annabawa manzo na kai ne gatan mu dan Amina kai ne suturata sahibul kauni manzona abban fati karlamiya shugaban annaba annabi na dan gatan Allah manzona na cire takalmi na shigo fadar yaban kama aiki da baitin ƙauna wallahi na ji san ka a raina sai in ji ba wanda ya kai na tsantsar san ka na san ka har kwalla a nake annabi na sanda damuwa za ta shige ni da nai salatin kafarin ya rufe ni annabi kasance da ni a duk gurin da nake ka zamto min garkuwa na Muhammadun Rasulullah annabi na Rasulullah kai kadai ne rabbana ke kishi kowa ya taba ka rabbu bai kyalewa ba dan kai ba da tina an shafe mu arzikin ka muke ci Muhammad Rasulullah